Rahmatullah, yan uwa barkamu da bacci da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo ne zamu gwada muku yadda ake connecting din Sidra da Bitget wallet, kamar yadda Sidra suka sa update akan ayi connecting na MetaMask ko kuma wani wallet. To Bitget wallet din da ya dan fi daɗin haɗuwa cikin sauki, kuma duk wanda mutum yi connecting da shi yayi, ko Bitget wallet din ko kuma MetaMask din. To da farko dai ga Bitget wallet din mu, muna taba shi zai shigo da mu cikin Bitget wallet din mu. Sai mu zo daidai nan search bar din nan, sai mu rubuta sidrachain.com kamar haka, kamar yadda kuka gashi nan mun rubuta shi. To kana rubuta sidrachain.com din nan, za ka ga wannan visit link din ya bayyana, sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ka daidai nan. Yana kawo ka nan sai ka zo sai ka taba continue KYC port. Kana taba continue KYC port zai kawo ka daidai nan. To bayan kawo ka daidai nan sai ka ja sama, sai ka zo daidai nan sai ka taba wannan password login. Kana taba password login zai bude maka kamar haka, sai ka sa email ɗinka, ka sa email ɗinka nan, ka sa password ɗinka na Sidra anan. Bayan ka sa su kamar haka, wannan captcha din za ta bayyana. Captcha din nan sai ka bari sai ta gama capturing. In ta gama capturing, to in ta gama capturing kamar sai ka sake taba nan gurin. Kana taba shi za ta ƙara yin capturing. To in ta gama capturing, to in ta gama capturing za ta gwada ma success din nan. Gashi nan yayi. To shikenan, sai ka zo sai ka taba sign in. Kana taba sign in zai kawo ka daidai nan. Ka zo sai ka taba wannan continue as din nan. Yawa, za ka ga sunanka a gama, za ka ga sunanka anan kamar yadda yanzu gashi nan ga sunana continue as Bello. To kai ma haka ga sunanka, sai ka taba continue din nan. Kana taba continue zai dan yi loading, sai ka dan jira shi. Yana gama loading zai kawo ka daidai nan, sai ka dan ƙara jira. Yau to yana gama za ka ga ya kawo ka daidai nan. To abinda za ka yi anan sai ka zo ka taba wannan required din nan, required, sai ka taba shi. Kana taba required din nan, zai kawo ka daidai nan. Yawa, gashi nan remainder, add Sidrachain to the wallet to connect to this website, sai ka taba add. Kana taba add zai kawo ka daidai nan, gashi nan wallet connected. To me za ka yi? Sai ka taba go to my wallet din nan. Yawa, kana to my wallet din nan za ka ga Sidran ka ya bude kamar haka. To masha Allah, dama haka ake so. Your account is required to save custody. To ai alhamdulillah, shikenan. Sai ka ja sama, kana ja sama zai kawo ka, gashi nan ya kawo ka daidai inda za ka yi claiming. Sai ka yi claiming. Gashi nan ni har na yi claiming already, kuma ya yi successful. To alhamdulillah, alkhairin da ke cikin Sidra Allah isa har da mu. Sai mu dage da mining kuma mu ci gaba da addu'a. Allah ya datar da mu. Sannan sharing domin sauran yan uwa su gani su ma su yi.